tabbata nan ne gidan? Nan ne gidan nan. Ka tabbata nan ne gidan kuwa? Na tabbatar. Ka tabbata nan ne? Kuma waye yake wani kwankwasa mana kowa. Sai ga zan tafi wallahi na ci kudin banza. Zan yi ta ne da ni. Ina kudin nan? Kudin me zan bayar? Kudin da ka ci na soja ne ga hinan ka kawo su. Na za ka je. Mun tozo abin da don uwarka za ka je. Kudin na za ka je ka tafi Legas. Rum da wuta ka. Kai. Wayo! Wayo! I don't die.